kyawa da shi, ki aure shi, ba zan dakata da ke ba. Amma ki amsa min duka tambayoyi na tukunna sai ki aure shi. Kin gane? Menene dalilin da yasa kike so ki aure shi a yanzu? Ta yaya aka kika tsaye da hukuncin ki akan shi? Me ya tabbacin cewa zai so ki iya tsawon rayuwarki? Maza, gaya min. Ba tilas bane sai na baka amsa. Dama ba cewa ne ki gaya min ba. Tambayoyi ne da nake so ki ba kanki amsar su. Kin gane? Idan kika amsa su ba ran ba Janu. Idan kuma baki amsa su ba mai cire ni a rayuwarki. Janu! Jeki, ana kiranki. Maza. Allah sarki. Shi ma ya sadaukar da soyayya kamar yadda na yi. Sadaukarwa kace? Wannan ɗin? Ko kaɗan bana ganin ka fahimce shi. Kada ma ka yi ƙoƙarin fahimtar tashi. Domin za ka shiga cakwakiya. Oh, ba buƙatar sa'o'i 2. Mintuna 2 ma sun wadatar. A ci gaba da shirye-shirye. Yare, kawu, gara ku je lokaci mai tabaruki yana wucewa. Maza ko? Me yasa zaki aure shi a yanzu? Ta yaya aka yi kika yanke hukunci a kan shi? Me ya tabbacin cewa zai so ki iya tsawon rayuwarki? Kanki zaki ba amsar waɗannan tambayoyi. Baba ba na son wannan auren. Kafin yanzu masoya kake watsarwa, yanzu kuma ka fara ɓata auren su ne? Kai ba za ka so ta ba kuma ba za ka bari ta yi aure ba. Kai mutum ne ma kuwa? Maya, ji mana, sanyi Maya, sanyi. Karo na farko Janu ta yanke kyakkyawan hukunci a rayuwarta. Mu karfafa mata gwiwa. Kan haka? Ma'anta ya gidansu kawai. Kai na. Kaga dan Allah ka kyale mu, ka kyale mu mana haba da Allah. Dan Allah ka kyale mu. Ya saka mana haka da Allah haba. Kai na dalla kwanta da hankali mana. Washi wannan me yake damun sa ne? Ni da gaskiya wallahi. Eh, barka dai kauna. Kina lafiya? Na ga fuskar taki wasai. Shalele waye kuma nan? Ha? Sannu? Kai shekar, maza ka zo. Na zo ne magana da Janu na minti 2. Kai, ka lalata mata aure. Dan baka da kunya shine har zaka zo gidana? Ya guri yaya. Me yasa ka tsaya kana magana da wannan? Kai fita daga nan. Tafi mana. Je ka. Ha ba kawu. Sanyi mana kawu. Kawu ina so ka sani. Ba ni na wargaza baikon auren ba. Yarka ce. Ni na san waye wargaza baikon auren ai. Maza fita. Baka ji ne kamar ya ka fita. Baba, ni zai yi mashi magana. A bar min komai.